suna bina a baya. Me take na arewa dokan ganga kar ka tsaya a baya. Tashi ka bani kiɗa guda a ta gangar za ta fashe kai ma. Kai mata ku game bana so ku taro rigima. Menene baby bayana ne ke ciwo ni ma. Tashin dan duba domin arawar daga kin zarce mata. Ni an san waka na mata matan zamani. Gida gefe mu takarwar mu ta kasetar girma dan ita soyayya a koyaushe ta ka sanya dila a koma. Ga wasu ne waka suna ce min yaron gwanja da dama to ku sani wakar Allah shine ya nufa na buga wa mata. Ina matan na arewa me take ka bugan so za na nuna kai sau sai kauce sam sam bana so ni kai so gari na. Matan Allah tsare ku kuitarwar ku ne nan yan jikina wanda ya raina ku ya raina wacce ta yau sanadin zuwansa. Ina wake ku suna zagi na yau ko ina daɗa basirata. Yan mata ku tsaya ku takarwar ku za ku kira ni mata. Kai ku tsayar da kiɗan na duba dan na ga wace ce gwanata. Dan asalin takun ku gane na muku yayi daban da saura. Bana so ku taro rigima. Menene baby bayana ne ke ciwo ni.